Tuwanan kuma magoya bayan Super Eagles sun yi ajalin wani likita ɗan asalin ƙasar Zambia bayan da suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa bayan tashi daga wasan Najeriya da Ghana a babban birnin tarayya Abuja. Ya rasu bayan magoya bayan Super Eagles sun fusata tare da shiga cikin filin wasan. Rahotannin sun ce magoya bayan sun lakaɗa masa dukan da ya sanadin fita daga hayyacinsa. Tuwanan kuma magoya bayan Super Eagles sun yi ajalin wani likita ɗan asalin ƙasar Zambia bayan da suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa bayan tashi daga wasan Najeriya da Ghana a babban birnin tarayya Abuja. Joseph Kabungo likita ne daga cikin jerin waɗanda Hukumar Kwallon Kafa ta Afirka wato CAF ta tura babban birnin tarayya Abuja don sanya ido akan wasan da aka yi tsakanin Super Eagles ta Najeriya da Black Stars ta Ghana a ranar Talata. Shine jami'in da CAF ta tura don yi wa 'yan wasa gwajin amfani da abubuwan ƙara kuzari a wasan Najeriya da Ghana da aka yi a filin wasa na M.K.O Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya rasu bayan magoya bayan Super Eagles sun fusata tare da shiga cikin filin wasan. Rahotannin sun ce magoya bayan sun lakaɗa masa dukan da ya sanadin fita daga hayyacinsa. Daga bisani an garzaya da shi asibiti don ba shi agajin gaggawa amma aka yi rashin sa'a ya yi halinsa. Wani ɗan jarida a ƙasar Zambia M.K.O ya tabbatar da faruwar lamarin tare da mutuwar Kabungo a shafinsa na Twitter. Tawagar 'yan wasan Super Eagles dai ta gaza zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da za a yi a ƙasar Qatar bayan yin kunnen doki da Ghana. Tawagar 'yan wasan Super Eagles dai ta gaza zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da za a yi a ƙasar Qatar bayan yin kunnen doki da Ghana. To kasar Najeriya ta yi rashin nasarar zuwa gasar kofin duniya da za a gudanar a kasar Qatar bayan yin kunnen doki da kasar Ghana. Ghana dai ta samu nasarar zuwa gasar ce sakamakon jefa kwallo ɗaya mai ban haushi a ragan Najeriya. Tawagar Black Stars ta kasar Ghana ta ce za ta fara zirawa Super Eagles wato ko ita ce ta fara zirawa Super Eagles da ta Najeriya kwallo a cikin minti 10 ta ne dan wasan ta Thomas Partey yayin da kuma kaftin din Super Eagles Torres Inkong ya farke kwallon a minti na 22 daga bugun penalty. Dan wasan gaban Super Eagles Victor Osimhen ya zura kwallo a cikin minti 34 amma na'urar VAR ta kashe kwallon inda aka ce yayi satar gida. A makon da ya gabata Najeriya ta fafata wasan farko da Ghana a birnin Kumasi amma aka tashi wasan babu ci. Tawagar 'yan wasan Najeriya ta mamaye wasan da kashi 62 yayin da Ghana ke da 38. To kada yi kashe afa kana sauraron labaran ne kai tsaye. Da zuwa ta Cirema TV. In yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ƙarfa domin